Hashimu, mun ga irin tagomashin da kuka yi mana. A rasa gawar da za a tona sai gawar mahaifiyarmu. Haba Tsalha, wannan wani irin magana ce. Ka san magana za ka yi. To ni ne zan tona mahaifiyar ko kuma ni ne zan sa a tona ta. Ka kyale ni abin da ya dame ni mana da Allah ni ma. Wani irin shashanci ne da irin wulakanci. To bara baka ji. Ko ma waye ya bada wannan umarnin na rantsa da girman Allah mu bai mana adalci ba a wannan garin namu. Idan ma wani kulumboto ake yi mun sha tabara mun sha yasin in dai mu ne gawan iyayenmu na rantsa da girman Allah tafi karfin abu ayi kulumboto da su. Wannan gaskiya ne ba wanda ya sai dafe mana gawar mahaifiyarmu. Wai yar ta kama yan iska ta je ta gama yawon duniya ta gama iban yaya a cikin da ta haifar da su a cikin rariya kuma amma a zo a ce mu za a zo a ci mutuncin mu akan ta ƙarya ne wallahi Allah. Kai da Allah wai ku me yake damun ku ne? Wani ne magana banza zaka zo kana mutane a nan ne? In baka respecting din mu shi ba za ka respecting din shi ba ka ga dattijo ba ne? Me yasa ku kullun tunanin ku tsafi me haka?